Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani waɗannan dai manyan abokanai ne su biyu, wato Alhaji Yahaya Tanko Besi da Alhaji Muhammad Mai Barga Besi kenan. Dattijawan 'yan bindigan nan da kuke gani su ne suka kama su sannan suka yi garkuwa da su, sannan dukkaninsu suna cikin halin rashin lafiya. Sannan kuma 'yan bindigan nan sun yi garkuwa da su sun ce ba za su sake su ba har sai an biya su kuɗin fansa. Su dai waɗannan manyan abokanai biyu abokanai ne tun lokacin ƙuruciya, kuma dukkanin yawancin ayyukansu ko zirga-zirgansu ko zumuncinsu suna yin shi ne a tare. Allah ya ƙadarto musu wannan ƙaddara wadda a yayin tafiyarsu sun je unguwa su dawo a cikin mota 'yan bindiga suka tare su suka yi garkuwa da su suka kai su cikin daji, kuma dukkaninsu sun bayyana wa 'yan bindigar cewa suna da larura ta ciwo wadda kullum sai sun sha magunguna. Duk da haka 'yan bindigan nan ba su tausaya musu ba, suka kai su cikin daji suka tuɓe musu kaya sannan suka bar su a haka suke kwana. Baya da haka suka yi musu bidiyo inda suka ce suna buƙatar a ba su kuɗin fansa ko kuma su hallaka su har lahira. Lamarin dai masu garkuwa da mutane a yanzu shine babban lamari da ya fi ɗaukar hankali musamman ma a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. 'Yan Fulani masu garkuwa da mutane sun addabi yankin arewacin Najeriya, wanda yanzu haka ma suka fara tsallakawa kudanci. A jiya ne 'yan kudu suka gudanar da wata zanga-zanga wadda har yanzu suna kan yin ta akan cewa dole a ɗauki mataki a kawo ƙarshen ta'addancin waɗannan mutane wanda suka addabi yankinsu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin wace hanya kuke ganin gwamnati ya dace ta bi wajen kawo ƙarshen ta'addancin nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa yake kuma cutar da al'ummar Najeriya? Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya. Amin summa amin.